Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Tiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatana, Abu Dhabi da sauran al'ummar mu jama'a mabiyan mu na faɗin duniya da suke bibiyar wannan shafi farin jini mai tarin albarka dan gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka daure kai subscribe sannan ka danna alamar ƙwarar tsaron su ke sabon asirai za ku riga samu kai tsaye ta gunnan shafi farin jini mai tarin albarka dan gatan Malam TV. Insha Allah bidiyon ka ne da aikin tasarifi kowane adadin duki ake bukata kuma ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar nan ba ka zo kai mana magana nan take a cikin sauƙi, kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani ka ga ka ɗauki nan ba ka kira mu nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi idan kana buƙatar aikin tasarifi a cikin sauƙi, insha Allah rabbi tun daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, kowane irin duki ake bukata za a samu nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi wannan wani bawan Allah ne wanda muka fitar da aikin tasarifi aƙalla na aiki ne dai na kusan mutum uku, sai dai duka 'yan ƙasa ɗaya ne. Insha Allah rabbi duka mu ne muku fata alkhairi musamman mutane wanda suke wani mana fata alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Tiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatana, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu jama'a mabiyan mu na faɗin duniya da suke bibiyar wannan shafi farin jini tana maka dan gatan Malam TV. Insha Allah rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon nan ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa tsaron su ke samun asiri za ku riga samun kai tsaye daga wannan shafi farin jini tana maka dan gatan Malam TV. Insha Allah rabbi mutane wanda suke buƙatan aikin tasarifi, wani ban Allah yana buƙatan ya sayi gida ne, wani ban Allah yana buƙatan ya sayi mota ne, wani ban Allah yana buƙatan aure ne, wani kuma ban Allah yana buƙatan dukiya ne domin wuce wulaƙanci saboda yanzu ko a gidanku aka ce ba ka da kuɗi to kai ba komai ba ne, a garinku aka ce ba ka da kuɗi kai ba komai ba ne kuma za ka gama da wulaƙanci. Aure kake nema aka ce ba ka da kuɗi za ka haɗu da wulaƙanci. Komai yanzu rayuwa ta koma sai da kuɗi to saboda haka ka nemi kuɗi. Insha Allah rabbi ka tsaya ka nemi kuɗi. Insha Allah rabbi wannan dama ce in dai har ka haɗu da wannan bidiyon to ka gode wa Allah sannan ka ƙara gode wa Allah sannan ka ɗauki namba sannan ka zo kai mana magana a WhatsApp domin mu ƙara maka ƙarin bayani. Aiki ne a cikin sauƙi cikin minti 30 40 an riga an kammala duk aikin tasarifin nan. Insha Allah rabbi saboda muna aiki ne da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama. Insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi ta duka mu ne muku fatan alkhairi masha Allah.